To masu kallon mu barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na fashin baki wanda har ila yau muna tare da Bilkisu Mahmud kamar yadda take mana fashin baki akan tafiyar mai girma AA Zaura na dan takarar gwamnan jihar Kano. Yanzu za mu dora daga inda muka tsaya. Bilkisu muna sauraron ki. To yanzu menene dalilin ki na cewa AA Zaura ya cika waɗannan abubuwa da kika lissafa cip? Abba ka je asibitocin mu ka gani, za ka ga mutane musamman mutanen ƙauye, ka ga cuta, ga gidajen ji, ga talauci, amma hannun AA Zaura yana tarar da su har asibitocin. Kai Abba, taimakon sama har gidajensu yake tarar da su, ba ma asibitocin ba kawai. Yanzu Abba wanda yake wannan taimakon ya kake tunanin addu'ar da marasa lafiya da 'yan uwansa suke masa? To naji, mu je, kowa wannan ya san mustajaba ce. Ina sauraron ki. Mu taɓo ɓangaren ciyarwa Abba. AA Zaura yana raba kayan abinci kamar ba gobe. Muna sauraron ki da kyau Bilkisu. Kaga gidajen marayu, miskinai, har talakawa wanda yau ta taba su suna samun taimakon AA Zaura. To jama'a masu kallon mu nan za mu gintse fashin bakin da Bilkisu take mana akan mai girma His Excellency AA Zaura, wato ainihin gwamnan gobe da ake masa kyakkyawar zaton cewar in Allah yadda Allah zai dora shi a mulkin gwamnatin jihar Kano a shekara ta 2023. Sai kun sake haɗuwa da mu a wani lokacin insha Allahu. Wannan shiri dai za ku iya kama shi a madadin shugaban wannan gida mai rukunin Facebook wato Mark Zuckerberg da kuma Kano 360 insha Allahu, tunda anan ake kama wannan tashar. To in Allah da za ku ji mu nan gaba kaɗan ba tare da daɗewa ba akan wannan fashin baki da Bilkisu take mana. Mu kwana lafiya, mu nema kowa fatan alheri na wannan.